Masu assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Zauren Matasa daga nan Labule TV. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake gayyato matasa domin mu tattauna da su, kama daga 'yan gwagwarmaya ne, 'yan ƙungiyoyi da dai sauransu. Inda yau shirin namu ya karbi bakoncin ambassador Yusuf Ibrahim Kawu, shugaban ƙungiyar nan ta Youth Awareness Movement wato YAMA. Ambassador, barka da shigowa. Yawa, barka. To shi dai ambassador Yusuf Muhammad Kawu shine shugaban wannan kungiya. A takaice bisa al'ada wannan shirin zaka gabatar mana da kanka. Wane ne ambassador Yusuf Muhammad Kawu? Okay, assalamu alaikum masu sauraron mu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana ambassador Yusuf Muhammad Kawu. Ni dan gwagwarmaya ne, jakadan matasa mai rajin tabbatar da an yi adalci. Ni ne shugaba na wannan kungiya mai albarka ta Youth Awareness Movement Agent YAMA. Wannan kungiya ta Youth Awareness Movement Agent, kamar yadda kuka faɗa, ita ce kungiya ce ta matasa da take wayar da kan matasa da kuma karfafa musu gwiwa domin dogaro da kai. To idan muka fara da jin wai ita wannan kungiya ma farko menene ya ja ra'ayinku ko ga cewa bari mu kafa wannan kungiya? Okay, assalamu alaikum. Ita wannan kungiya ta Youth Awareness Movement Agent YAMA, ni ne nan founder dinta, ni na samar da ita. Abinda ya sa ya ja ra'ayina shine ganin yadda matasa suka zama left behind, aka bar matasanmu a baya, especially matasanmu na arewa. Zancen gaskiya we are left behind sosai. Akwai lack of kamar education da za a ce definitely, saboda ka maganin education ba wai mutum ya ta zuwa makaranta ba, education a practice a rayuwa ya gani. Na biyu kuma akwai lack of irin empowering dinmu, definitely muna magana empowerment a YAMA, muna yawa rashin aikin yi. To definitely mu ba gwamnati ba ce za mu ce za mu creating job opportunities ba, to amma akwai irin ways da za mu bi yadda za mu ga definitely wannan rates din ya ragu. Definitely yana ɗaya daga cikin zurɗinmu, kuma mai promoting education da discipline, matasan mu su zama nagari, saboda matasa da su ake gina al'umma. Duk lokacin da aka waye gari matasan ku suka zama na banza, to definitely future din ma sai ta fi worse. Amma lokacin da matasa kuma suka zama nagari, suka san me suke, to definitely future dinmu za ta zama tafi wanda nake a kai yanzu. To wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalinmu, ya ja hankalina, sai na samu, kasan Bahaushe yake cewa mutum ɗaya baya yaki sai dai ya je yaki. To saboda haka sai muka samu yan gwagwarmaya daban-daban, kuma wannan ita kungiya ta mu ba wai iya gude bane, definitely gude daban-daban. Section ma daga basawa yake duka all over Kano State ne. Ne founder. Zamu iya cewa kenan ƙananan hukumomi 44. Definitely wannan kungiya ta ku ta riga ta karaɗe. Definitely wannan ba shakka hakan ne, inda ma bata je ba ɗaiɗaiku ne. Na'am. Amma kuma ba inda ma zaka ce wancin aikin mutum da abu ya in modern life haka media, ba inda ko fish din mutum ya je everywhere, muna zuwa muna activities. Na'am. Yawwa. To zamu iya cewa yanzu akalla wannan kungiya ta ku za ta iya kaiwa shekara nawa da kafuwa? Kaga tun 18 muka kafa wannan kungiya ta mu, daga 18 zuwa yanzu 22, kaga at least shekara 4 kenan. To shekara 4 da samu da wannan kungiya, kuma wannan shekaru 4 mun samu abubuwa ci gaba da yawa na masha Allah. To masha Allah, kafin dai wannan zai zo a can gaba kenan, tunda batu ne na nasarori da ita wannan kungiya ta jimma. Idan muka duba halin da matasa suke ciki a yanzu ta bangaren abin da ya shafi shaye-shaye, kungiyar ku wani irin hoɓɓasa take wajen yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye nan da yanzu za ga cewa matasa sun sa kansa a ciki? Okay, assalamu alaikum. Yana ɗaya daga cikin aims ɗinmu ko aims ɗinmu a cikin wannan kungiya, ko mutum ya duba da logon mu. So da mutum daga logon mu, in mutum ya san kungiya zai interpreting, ya san me ya mata ke rufi. So logon mu ya rabu into 4 sectors. Na farko akwai katuwar Y, ma'ana ita kungiyar ranka ta kafta matasa da idan matasa ka ita zuwa ga matasa domin matasa, ita ce kungiyar mu kenan. Sai kuma na biyu zaka ga
school an dora yaro da jakai ya rate wato school kenan education wanda shi comrade Khalifa ya ga su back to school program, school support visit committee, duk akwai wannan committees din, muna da committees da yawa a bangaren wannan schools. Sai kuma na uku shine aka ga eradicating of drug abuse, za ga an sa drug abuse an yi counseling din su. Sai kuma na hudu shine environment, wasu dan aljanu haka suna celebrating wato sun ji daɗi kenan. Wannan shine a takaice ne interpreting logo mu abin da yake nufi. To shi wannan a takaice kuma shine core values din mu na wannan kungiya kenan. Sai kuma sauran aims din mu. To a takaice matakin da muke dauka na daƙile drug abuse shine sai muka kirkiro da wani program wanda muke ce mai YAPSA, ma'ana Youth Program for Sustainable End. Ma'ana to sai muka yi nazari, sai da muka yi gathering fact, wai me yasa yanzu zaka an zo a ce to an hada samina ta yaƙi da shaye-shaye ko kuma an ba mutane injin popcorn kaji 10. Later to that, the politicians kamar yadda comrade ya gama gaya, definitely ba ma against su saboda we are really a politician. Definitely a good comrade is a facilitator. Shi kuma duk wani dan siyasa ana zaben shi ne saboda making impact a society sa. To definitely wannan abin shine sai muka yi nazari, muka kikkiro da wannan program wanda muke ce mai Youth Program for Sustainable and YAPSA. A cikin wannan program din da muka yi mun samu dama mun yi hosting din shi a makarantu da yawa. Kuma definitely wannan shi YAPSA din ya kasu sectors, ya kasu na bangaren drug abuse, ma'ana awareness. Muka danyi wani zubin drug abuse outreach. Wanzu mutanen da yawan ana magana drug abuse sai su bayar wai kullun sai ka sha kwaya kai marisa ka sha shoda. Lafiyar kalau kina gida ko kana gida, I'm sorry to say wannan ya fi ga iyayen mu mata. Definitely kin gaji wallahi sai na sha Panadol nake bacci sai ki sha, kin zama drug abuse. Kin yi addicted duk lokacin da kika sha wannan Panadol mu ba ki yaba bacci ba, to ki already you have been abused ba ki sani ba. Tunda ba physician bane ya ga miki, tunda kaga ya zama addicted, ke zama drug abuse. Haka zalika wani kuma irin yan baro sai a ce wallahi a ni fa in ban sha kuku bi man nan ba zan iya aiki ba. Definitely shi ma ka zama abuse. Ba wai lalle mun ana maganar drug abuse mutane suna bayarwa sai ka sha kana tangadi kana kuma kamar yanda annabi ya ga ana maganar drug abuse ka bayan da aka ce na giyan nan ne kullum maskal kamar kullum maskal haram. To duka wani abu za aka sha ko kare ka buge ya sha kai ma you have been abused, you have been drug abused, ka sha shi ba tare da ka'idar physician ba doctors. To a takaice kenan bangaren drug abuse. So zan bangaren drug abuse muna da committee, muna a kungiyar muna da committees guda 5 wanda muke ji da su. Standard committee wanda na farko muna da shi education, shi yafi karfin committee sai muka yi department ilimi, saboda da ilimi ake ci gaba, da ilimi ake wayewa, da ilimi ake komai na rayuwa. Yanzu idan akwai ilimi a al'umma to ba za a zo ma are in kana da ilimi ka san kanka ba wanda ma isa ya zo kamar yadda kuma tafi siyasa tafi jagaliyanci. Mu yanzu duka nan is not matter of fraud. Definitely ba zai zo ni kamar ni yanzu ina bi agric animal production and health 400 level, ya ga makarantar shi, yana ga computer scientist ne, teacher ne, ya ga makarantar shi, journalist ne dan uwanku, sociologist ne. To wa zai ba mu jagaliya mu tafi ku kan ku ya kamata ma ku dinga ai ba zai yi ba. So ka ga so da mun san me bike to a takaice kenan a education ne shi sa muka emphasizing, muka yi soft committee guda 5 a bangaren education. Na farko muke da extramural lesson, bace extramural lesson muke da back to school program. Mu kuma back to school program din mu ya sha bamban da sauran kungiyoyi saboda mu mun yadda da kaɗan mai albarka. Mun zidan ba za mu back to school za mu iya ɗaukan ko yara guda 10 ne ko 50 ko mu ɗau 10 a Nasara, 10 a Tarauni su fage mere da su da miran gamin guda 50, amma ana gama time din sun daina zuwa. So da mu muna da supervisory monitoring committee wanda suke monitoring and evaluating akan yara. Bacin kuma wannan muna da school support committee. Shi wannan bangaren school support committee din bacin shi mukan je visiting school ne. Mukan yi visiting school, akwai school da muka yi visitation da yawa, irin special needs school wadda take nan yankin Brigade, akwai wata wadda an bude ta bacin Kurmawa. Shi ma wannan dangane da kiran da ake da jama'a cewa yanzu sai ka dau yaron ka kana huturun kudu huturun arewa jigiriya kana gama sai ka tabbata shi can Kurmawa, sai yan yankin nan Allah saka musu da albarka da alkhairi suka yi ta yunkuri aka samu junior special school need a can makarantar. To muna zuwa nan makarantar, definitely principal din Allah saka mai da alkhairi Alitanku yana ba mu cooperation sosai. Muna yin yanda zami, muna taimaka musu da bana manta wannan ya fasa program din sai da muka yi musu. Mutane suke mamaki sai ce ku da ba ku iya special need language ba ku kai, sai mu ce to ai suna da interpreter. Idan mun tafa abin da za mu musu
documents study guidance din sai mu ba su kuma mun yi achieving sosai mun kai musu kuma tallafi definitely bacin su akwai kuma people schools irin wata community school ya dan garba mun je haka ita anan tudun wala take mun ba su support muna zuwa irin su akwai wata scaffold akwai both islami na boko da na addini mun je hoturon kwanaki mun shiga hoturon kudu hoturon ado duk mun ba da wannan support din wa school din a wannan shi school visit committee kenan ba ci wannan muna da adult education shi kuma wannan adult education din yanzu ban fara shi ba amma definitely is on the process to so muke sai mun samu standard saboda za ka yi ne da iyaye da wannan muna son a samu wanda suka dan san halayyar su ma suka ka san iyaye da sai a hankali da wanda suka manyanta sai kuma awareness creation wanda shi awareness creation yana ɗaya daga cikin yanda ma duka awareness for reality of life mu wanzu so we deal with reality mu ba ƙarya we deal with reality za mu je wanzu mu ga muku kai fa yanzu reality of life ta canja fa yanzu ka ajiye karatunka ka definitely ni yanzu dan boko ne tunda ai ina karatu go to amma kaga yanzu definitely ina aiki da wani private organization definitely ni ba entrepreneur bane amma yanzu consultation muke kan business kaga me ja wannan reality of life na ce lalle sai ne agric amma yanzu sai mutum ya gama sai ya ce a ni na riga da na gama agric lalle sai agric zan ko ni na physics lalle sai physics na yi kaza to kawai da ka dogara akan cewa abin da kai shine bacin kuma wannan creation muna da empowerment committee health committee community development committee CDC community development committee sai kuma human committee da media committee so da muna da media muna dealing da media so da yanzu mun yadda a zamanin nan sai da media ake ci gaba sana da cikin factors din shi yasa duk wanda ya sa a tiyama a Facebook insha Allah zai ga mu dukkan sauran bayanan mu suna nan sosai to masararru iyakar abin da zamu iya kawo muku ta cikin shirin namu na zauren matasa daga nan Labule TV da fatan kuma za ku tara da mu amma ko me za idan Allah ya kai mu domin jin mu da wani sabon bakon namu sunana Jabir Allah abba nake cewa a kasance lafiya.